sannan na gaba kai wato hadisin ya yi ne akan tsananin wato san manzo sallallahu alaihi da sahabbai suke nunawa da kuma neman tabarrukinsa da abin da ya taba ko ya amfani da shi. Sai dai mu sani ba a riskar da malamai da salihan bayi, kun gane ko, ba a riskar da su da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kususiya din shi ne, kun gane ko, shi kadai ya kadaita da wannan matsayin. Ko Abubakar Siddiq bayan shi ba a samu cewa in ya zo yana alwala sahabbai suna tare ruwan alwalan shi don neman tabarukinsa ba. Kaga kuma bayan manzo sallallahu alaihi wasallam aqida ta musulmin duniya babu wanda ya ka Abubakar Siddiq. To ko shi baya kaki ko yayi alwala ko ya taba wani abu a ce bari a zo a yi amfani da shi don neman tabarukinsa. Kun fahimta ko? Da haka ita albarka ta kowa tana tare da shi, ba ta tanakuli daga jikin shi zuwa jikin wani in ba albarka annabawa ba. Kun fahimta ko? Da haka duk wanda yake wato ainihin ko kuma ake aikata irin wannan ga abin da ya taba, to kamar an mai da shi kamar wani kishiya abokin takara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, an sa shi a matsayin kishiyar annabi ne kawai. To don haka wannan shine duk wanda yake kiyasin wani manzo sallallahu alaihi wasallam da manzo din a wannan irin matsayin, to ya riga yayi kuskure babba.